Hajiya Zainab ko in ce Malama Zainab, mai girma kwamishinan ma'aikatar ilimi na jihar Zamfara Alhaji Ibrahim Abdullahi Spiro Gusau ya kirkiro da wata kungiya da aka tallafawa ɗaliban makarantu. Na san da ku aka yi wannan nazarin. Me ya zafi haka aka fara rangaji zuwa makarantu da mu tallafa? Mai girma kwamishinan ilimi Alhaji Ibrahim Abdullahi Spiro ya kirkiro da wata kungiya ce na Spiro Foundation. Ina ɗaya daga cikin 'ya'yan kungiyar ni ce assistant secretary. Muna da ward guda biyar a cikin Gusau. Akwai Sani, akwai Madamaki, akwai Bayani. Wannan kungiyar mace ta muka a wacce mun fara zuwa makarantu, muna zuwa irin inspection, muna zuwa wannan zango mun je makarantar sun mun zance makarantu da dama daga cikin makarantar zango da muka je aka yi mun je makarantar mata, mun je makarantar aura, mun je mun zazzagaya duka mun je An ba da tallafi. kafin ba da tallafi wanda ya yi na ɗaya da na biyu da na uku zuwa na domin ba su da zaɓai da abubuwa da dama mun rarraba musu ƙarƙashin wani ƙungiya ta To yanzu a naki gani menene wani nazari nan gaba game da ita wannan kungiya? Akwai wani shirye-shirye da aka yi bayan zuwa makarantu? insha Allah mu nan ba zai ba za mu ana kula hada shi kwamishina kullum abin da yake kokari yana kokarin ta ilimi da ƙara ci gaba dan gaskiya mu da su ilimin jiha ya ci amma yanzu zuwa da insha Allah ko kana gani gashi nan ba